Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. Labari mai faɗakarwa mai taken girman kai ya faɗi, wanda za ku saurara daga ni mai gabatarwa Ibrahim Sa'id Ibrahim. A wani ƙaramin gari akwai wani saurayi mai suna Usman. Usman yana da hankali sosai a makaranta kuma malamai suna yawan yabonsa saboda ƙwazonsa. Amma da yake ana yawan yabonsa, sai girman kai ya fara shiga zuciyarsa. Idan ɗalibi ya nemi taimakonsa, sai ya ce ku dai ba za ku iya kaiwa matakina ba. Abokansa suka fara nisanta kansa daga gare shi saboda halinsa. Wata rana sai makaranta ta shirya babban jarabawa a tsakanin ɗalibai. Usman ya yi tunanin babu wanda zai fi shi, saboda haka bai yi karatu sosai ba. Amma wani ɗalibi mai suna Musa, wanda kullum yake ƙoƙari a cikin natsuwa da tawali'u, sai ya dage sosai wajen karatu. Yayin da aka fitar da jarabawa, sai aka ga Musa ne ya zo na farko, sai Usman ya zo na huɗu. Usman ya ji kunya sosai, ya gane cewa girman kai ne ya sa ya raina mutane kuma ya daina ƙoƙari. Daga wannan rana sai Usman ya gyara halinsa, ya fara girmama mutane, sai ya fara kyautata wa abokansa kuma ya ƙara dagewa a wajen karatu. A hankali mutane suka sake son zama tare da shi. Darasin da ke cikin labarin: girman kai yana sa mutum ya rasa abokai da kuma nasara. Tawali'u da ƙoƙari suna ɗaga darajar mutum. Kada mutum ya raina wani, domin kowa yana iya samun nasara idan ya dage. Yabo bai kamata ya sa mutum ya manta da ƙoƙari da ladabi ba.